Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A previous video namu mun yi magana akan cewa za mu zo muku da bayanai dalla-dalla akan me ake nufi da mining, forex trading, cryptocurrency trading. Saboda na tabbata abubuwa ne wanda mutane da yawa ba su san komai akan sa ba, su ma sani ba, suna da jin labarin ana mining, ana crypto, ana wannan da wancan. So insha Allah ka natsu ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, za ku samu cikakken bayani akan me ake nufi da wannan abubuwan. Yawwa, kamar yadda na ce zan muku bayani akan mining, gashi yau Allah ya kawo mu muna nan za mu fara magana akan me mining. To ita mining dai abu ne wanda na san cewa tana da ma'ana daban-daban, amma mu bayan da muke son bayani muna son mun bayani akan mining ne, akan me mining a cryptocurrency, me mining a yanda mu mutane mu suka fi sani suke ta sawa a baki. In ba kan mining tana da ma'ana daban-daban a turanci, amma mu mining da muka sani mining ne wanda na san cewa da yawan mu a dai ce mana ka kawo wayanka a samu application kaza ka fara mining coin, in ta fashe za ka samu naka. To mu mining da muke cewa shine, na san akwai yawan ku da kuka san me ake ce ma cryptocurrencies, kuɗi na internet, like digital currency. So in dai har ka san kuɗi na internet za ka san maybe akwai irin su bitcoin, akwai su ethereum, akwai sauransu makamacin haka. So su wa'annan kuɗi na internet su ne ake mining, ba wai kawai ana zaune bane kawai sai a fito da kuɗi currency ba. Yanzu muna da sama da coins 20,000 yanzu na haka a duniya. To duka wayannan coins din gaba daya ba wai kawai fito da su ake ba, ake fara saida mutane ba, mutane suke fara trading nasu ba, ana fara samun su ne ta mining. So akwai hanyoyi da yawa da ake mining in a situation whereby za ku yi mining, za ku ɗauko kamar yanzu na haka za a kawo muku sabon coin. In aka kawo muku sabon coin kamar Notcoin da ta fashe, kamar Notcoin ɗin da ta fashe kamar sati ɗaya da ya wuce. So ita ma yanzu na haka ta shiga cikin jerin coins da muke da shi a duniya. To kafin Notcoin ta fara aiki yanzu nan, ita sai an fara mining ɗinta tukunna, za a dinga recording transaction ɗinta. Akwai abin da ake cewa blockchain technology. Ita blockchain technology ita abu ne wanda za a iya saving abubuwa makamanci da yawa, za a iya saving abubuwa da yawa. Kamar ina da bayanai akan, ina da ɗan guntun ga blockchain technology ɗin nan, amma shi ma zan zo da muku bayani dalla-dalla akan me ake nufi da blockchain technology ɗin nan. Ita blockchain technology tana abu ne wanda dole za ku zo ku bi inda ake saving details da duk wani record na crypto da muke da shi gaba daya, duk shiga da kan crypto gaba daya, ita blockchain technology ita ce take recording nata. So duk wani coin da za a yi fito da shi a yi listing tukunna, kafin a fito da shi sai an fara recording transactions din nan. Kuma ya za a yi recording transactions din nan? Za a yi recording transactions din nan ne by mining. So ita mining, akwai mining da yawa da ake yi kala-kala, amma wanga ya fi mana sauki ne wanda muke yi makamacin haka. Irin wayannan kenan da muke, za ku ga cewa mutane suna tapping sosai a wayansu. Za a ce maka ka zo a bude maka application ka fara tapping wayanka. In kai tapping, kamar already za mu ga kamar ana mining TapSwap yanzu nan. Ita TapSwap ta riga ta sa adadin nawa take so a yi mining kafin a yi listing nata. In ku je cikin TapSwap application naku, cikin Telegram naku, ku duba, za ku ga wasu maybe 10 trillion, wasu duka da za ku je ku ga kuɗin. To da ta kai adadi din za a yi listing nata, which is ya riga nuna da cewa ita TapSwap din ta riga ta kai adadin da blockchain ta yi recording. And once ta yi recording, sannan a zo a listing nata. Kun ga nan akwai kalolin mining da muke da shi gaba daya, amma ita ainihin mining da ake da shi ma, da ake yi aini na zahiri mai kyau, shine za ku ga ana mining ne da wasu machines kamar na bitcoin. Yanzu kun ga wannan machines din su ne ake mining bitcoin da su. Akwai wanda zai iya sai maka kayan miliyan 200 yanzu nan don kawai mining bitcoin, saboda mun tabbata bitcoin ta kai kusan miliyan 100 yanzu na haka a naira. A dala kuma tana maganar dala 70,000 ne. So ita abin da ake nufi da mining kenan. Mining ya takaice tana bayani ne akan yadda za ka yi generating sabon coin, ka dinga recording transactions din a blockchain technology. Ita abin da ake nufi da mining kenan kacal.
So mining tana da bayanai daban-daban wanda idan muka ce za mu dinga bayani a kansa gaskiya za mu iya kaiwa gobe, za mu iya kaiwa da hawa 24 ba mu gama bayani akan mining ba. A takaice dai mining ita abin da take nufi kawai shine in za a fito da sabon coin, kafin a fito da sabon coin za a fara generating ɗinta tukunna, kamar a ce za a fara haƙo ta. To wannan kyautar da za su fito da kyauta za su ce to maybe za su ba da coin trillion 10 kafin a fara list ɗinta a cikin major exchanges kamar su Binance, su Bybit kenan. So idan aka gama wannan sai a bama mutane, ce to mutane su dinga haƙowa, su dinga mining. Idan ya kai lokacin da suke so, a lokacin ne za a zo a ce to duk abin da kai mining naka ne idan aka zo aka yi listing coins ɗin nan. Saboda ita coins ɗin da nake gaya muku ake mining, su kuɗi ne na intanet wanda ba a ganin su, ba kamar naira bane da zaka gani a hannu ko kuma dala da zaka gani a hannu ba. Su ne ake ce ma cryptocurrency. Idan kun duba yanzu na haka za ku ga inda nake magana akan ina ma yake ma, Allah ku yi haƙuri. Yauwa kun gani ana magana what is cryptocurrency? Gashi nan, what is cryptocurrency? Ita cryptocurrency kuɗi ne na intanet, kuɗi ne wanda ba a gani, ba kamar naira bane, ba kamar dala bane, kuɗi ne kawai na intanet. To currency din su ne su bitcoin, su ethereum, su solana, su dash da sauran makamancin haka. Muna da su sama da 20,000 kuma kullum cikin fito da sabbin coin ake yi, kuma kullum ana mining nasu ne. So ita kuɗin intanet ɗin ga kuɗi ne wanda za ka iya zuwa ka je ka sami ka mallake ta da kanka ba tare da wani ya sani ba, ba tare da wani ya shiga cikin lamarin ko maybe ya ce dole sai ka je ka siya ko ka wani ba. Da kanka za ka iya zuwa ka je ka siya kuɗin da kanka. Kamar bitcoin za ka iya zuwa yanzu na haka ka je ka sayi bitcoin. In ka sayi bitcoin za ka iya sayi bitcoin zaman 2 years ka sayi bitcoin na wasu adadi ka ajiye a wallet ɗinka ba tare da ka je banki ba, ba tare da ka je ko ina ba. Kuma na san akwai da yawan mutane da za su dinga tsoro akan maybe su ce ko maybe kuɗinsu kuɗi ne na intanet, ko suna tsoro kada a ce musu ko kuɗinsu ya tafi a banza, ko su je su siya US dala su siya wata coin. So ita cryptocurrency abu ce wanda duniya take aiki da shi, abu ne wanda ya shahara a duniya yanzu nan, ba abu bane wanda maybe za a ce to mutum ke da shi. A'a, ita cryptocurrency tana amfani ne da blockchain technology wanda na ce zan muku bayani. Na tabbata ga shi nan, na san duk wanda ya san me ake ce ma blockchain, zan muku dan bayani akan abin da ake ce ma blockchain. Ita blockchain din ga abu ne wanda mutum zai iya ajiye transaction record nasa, like kamar yanzu na haka na tabbata idan muna aji haka a makaranta, ko kuma ce idan na je makaranta yau zan iya, idan na fara kamar makaranta secondary school, akwai abin da ake ce ma za a buɗe min file. Idan aka buɗe min file za a zuba min su sunaye na, su form ɗina, su komai da komai na a cikin file ɗin. Ai na tabbata cewa mutum ne ya buɗe file ɗin kuma shi ya ajiye abubuwan gaba ɗaya. Amma ita wannan blockchain technology wuri ne da yake accepting, yana recording, za ka iya recording komai da komai naka, transactions naka da komai da komai, kuma babu wanda zai iya canza shi. Sai sa ku gan shi kun ga block, kun ga kaca, kafin a ce maybe ku taɓa wannan dole sai da yardan wannan da wannan da wannan da wannan. To kuma ita blockchain din haka take da shi connection da juna sosai gaba daya. Babu ne za a ce wani zai iya zuwa ya yi tampering da abin da ya yi saving a cikin blockchain technology. To sai sa cryptocurrency on its own tana da security matuƙa babba sosai. Sau na tabbata yanzu haka a financial marketing gaba daya babu abin da ya kai cryptocurrency security sosai yanzu nan. Yauwa, so ita yanzu na haka ita kuma one advantage na cryptocurrency shine it is decentralized. Idan aka ce decentralized ana nufin abu ne wanda ke zaman kanta da kanta, abu ne wanda ba wani gwamnati ko ba wani institution ko babu wani babba haka da zai iya juya abu ko kuma ya ce shi ke da iko da abu kaza. Ita kuma wannan centralized din nan, ita wannan centralized abu ne wanda yake karkashin gwamnati ko kuma a ce yana karkashin wata babban kamfani ko wani abu haka. Kun ga bambancin centralized da decentralized shine kamar yanzu na haka ita wannan centralized akwai irin su kamar naira yanzu na haka
akwai kuɗi naira yanzu na haka, kamar naira yanzu na haka Nigeria ita ce ke controlling CBN na Nigeria, Central Bank, ke sa ke ce mata centralized. Central Bank of Nigeria su ne masu controlling naira. Sannan kuma akwai kaman kudin dala yanzu na kudin America, za ku duba za ku ga cewa babban bankin America su ne suke controlling dala. Idan kun duba kaman Canada, za ku ga cewa kaman babban bankin Canada su ne suke controlling kudin. Kuma idan CBN ta ga dama yanzu na haka na Nigeria, za ta iya canza fasalin naira, ta canza naira zuwa yadda take so. In ta ga dama ta ce ta ce ta fasa 1,000, in ta ga dama ta ce za ta kai 5,000 gobe, in ta ga dama ta ce ta canza yanayin kuɗin. Saboda mene? Kuɗinmu yana ƙarƙashin CBN ne, su ne kuma za su iya juya ta. Amma ita wannan decentralized ɗin da kuka gani haka, ita crypto is decentralized. Ba wanda ke da iko a kan shi, ba wanda zai iya zuwa ya tamfarin da shi, saboda me? Record ɗin da ya ajiye a cikin blockchain. Babu mai iya tabawa, babu mai iya zuwa ya ce to okay, maybe zan je in canza yanayin Bitcoin ko kuma in canza kaza. A'a, bai canzuwa. That is why it is decentralized. So kun ga advantage ɗinsa kenan, kuma security ɗinta yana da ƙarfi sosai. Abu ne wanda kana da iko da shi makanka. Abu ne wanda ka za ka iya zuwa ka duba duk wata transaction, ka shiga ka ga record ɗin da za ka gani abin, ga komai a Bitcoin, a cryptocurrency trading is transparent. Komai kuka sani akan crypto is transparent. Ina ce transparent ina nufin dalla ne, ba wani ɓoye a ciki. Ba kamar Nigeria bane zan ce na tura maka kuɗi ka ce baka gani ba, ka ce sai an je maki. A'a, a nan za ka iya gani komai da komai a banka. So sai sa da yawan mutane hankalin sai karkato gaba ɗaya akan kasuwan crypto yanzu nan haka, saboda da yawan mutane ba su ma riga sun san me ake nufi da ainihin crypto din ba su ma riga tun san wa yake kula da ita ba. Wani ma cewa yake ita crypto din to shi wa yake da ita? Ba wanda ke da ita. Da ni da kai mu biyu ne muke juya kasuwan. In ka ga na fi ka juya kasuwan, maybe dukiya na ta fi yawa a ciki, kuma babu ne zai a ce maybe dukiyar mutum ya fi yawa a ciki, maybe za ka iya juya kasuwan. A'a, ita wannan kuma sai ma ka zo ta bangaren trading. In za ka zo ka yi trading kenan, za ka yi trading maybe coins ɗinka, ka ɗan yi manipulating market a lokacin. Amma ita bayani da nake son ku gane a nan wurin, shi crypto on its own, it is decentralized. Abu ne wanda tana da security na matuƙa, wanda na san cewa a financial marketing gaba ɗaya babu abin da ya kai shi security. So duk transaction da ake recording under blockchain technology, to ba abin da ya kai shi security gaba ɗaya. Ba wanda zai yi tamfarin da shi, kuma ba za a ma zo a samu ne tamfarin da shi ba. So guntun bayani zan muku kenan akan me ake nufi da mining da cryptocurrency. Na san cewa duk inda na yi bayani a nan, da yawan mutane ba lallai bane su fahimta. Dole na san cewa sai an dinga samu ana dan tambaya kuma akan me ake nufi, na sai na dinga ganin tambayoyi. Amma ban ƙara muku bugu da ƙari, ban ƙara muku bayani akan wannan blockchain ɗin ga. Ita blockchain ɗin ga, ita amfaninta kacal, amfaninta kawai a ajiye record ne. Ita tana ajiye record ne, like idan ka ajiye record ba za ka iya tamfarin da shi ba, ba mai iya tabawa, ba mai iya zuwa ya canza wani abu. Ba zai yiwu a ce maybe na ajiye abu zai iya zuwa a canza ba. So sai za ku ga cewa kasuwan crypto yana da security sosai na matuƙa, saboda wannan blockchain ɗin da kuka gani haka. Yau da a ce za mu dinga wasu abubuwanmu ne, da a ce za a zo a dinga sa wasu record ɗinmu a blockchain technology ne, na san da an samu security na matuƙa. Ba wani haka zai iya zuwa ya shiga blockchain, ba wani dan damfara da zai iya zuwa ya ce zai hacking blockchain, ba wani mahaluki da zai iya zuwa ya ce zai je ya yi hacking blockchain. So abin da ya sa kenan, saboda kun ga nan kamar a ce an sa kaca ne, an sa kaca a abu ne, kun ji an ce block, an ce chain, an riga yin chain nasa tare da juna ko an riga haɗa su gaba ɗaya ko, ba wanda ya sai zai tsinka shi ko kuma ya canza. So takamaiman bayani kenan akan blockchain. Na san akwai bayanai daban-daban akan abin da ake ce mining din da crypto trading din da cryptocurrency din da kuma blockchain. Amma dole ba za mu iya gama bayanin gaba ɗaya ba. Amma insha Allah na san nan gaba akwai videos da yawa da mu zo mu ajiye. Idan muna ajiyewa kuna bibiyan mu, na tabbata za ku fahimci me muke nufi da duk wayannan abubuwan insha Allah.
Yawa a yanda na muku bayani akan maganar mining na so in kawo muku wannan update ne wanda ba wanda ya san da shi, kusan ko da an san da shi mutane kaɗan suka san da shi. So update ne akan masu mining TapSwap. In dai kana mining TapSwap wannan update din naka ne, kuma na san cewa da yawan mutane ma suna mining TapSwap din. So zan ba ku wani link da za ku bi ku je ku duba step by step yanda aka yi bayani akan yanda za ka yi boosting TapSwap naka. Yau ko da a ce yau ka buɗe TapSwap naka za ka yi boosting ɗinta zuwa 2 million. Kaga kafi wanda ya kai kusan wata ɗaya yana ta tapping da hannunsa kenan. So zan kawo muku tricks din, inda za ku bi tricks din dalla na tabbata cewa za ku san da za a yi ku bi ku je ku samu ku yi boosting TapSwap naku daga miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 har zuwa miliyan 10. Za ku ga cewa wanda ya daɗe ma yana tapping yana mining TapSwap din zai zo ga har ka wuce shi. To akwai tricks ne wanda da yawan mutane wasu suna amfani da shi. So wanga update ne da wasu ba su ma son su sharing, amma mun insha Allah zan muku sharing nashi. Ku je bi link din kawai ku bi step by step yanda aka yi, kuma ku yi haka din. In kuka gama na tabbata cewa za ku samu ku ja coins masu dumbin yawa. Da a ce da hannunka kake tapping maybe ƙarshe you end up kana da 1 million ko 2 million ne. Amma dai har ka bi wannan tricks din, ka bi wannan step by step na tabbata za ka samu abin da ya fi miliyan 10, miliyan 20 har zuwa miliyan 30. Ya danganta da yanayin ƙwazonka insha Allah. So bayan haka kuma banda TapSwap na san akwai su Avacoin, akwai su ICE, akwai coins da yawa da suke nan suna ta mining sosai yanzu na haka. Su ma din za mu zo muku da update yadda za ku yi boosting nashi. So once ku yi boosting na tabbata cewa za ku samu coins masu dumbin yawa wanda ko da an zo yin listing na tabbata cewa za ku samu ku ja kaya sosai da wayannan coins din Allah ya yarda. Amma yanzu na haka inda muka ajiye na TapSwap ku samu ku bi step by step din ku je ku duba yanda za ku gane yanda za ku yi boosting na TapSwap. So na sauran coins insha Allah za mu zo mu ajiye video akan yanda za ku zo shi ma ku bi masu mining Avacoin, masu mining ICE, masu mining other coins din da ya rage gaba daya. Duka akwai tricks din da ake bi yanda za ku yi boosting coins din. And once kun yi boosting coins din za ku ga cewa kun tashi da coins da yawa. So ko da an zo yin listing za ku ga cewa gaskiya ba karamin kaso za ku samu ba, babban kaso za ku samu insha Allah. Yauwa gashi Allah ya kawo mu zamu muku bayani akan me ake ce ma forex, like forex trading. Saboda na san cewa mutane da dama suna irin confusing abu guda biyu, su ce wanga ya ce maka dan crypto ne, wanga ya ce maka dan forex ne, duka dai kuna kasa ganewa. To yana na faɗa akwai bambanci tsakanin crypto da forex. Na muku bayanin crypto a video na baya, wannan kuma zan muku bayani akan me ake ce ma forex. Forex na nufin FX, like foreign exchange. Ma'anar forex kenan canjin kuɗin ƙasa da ƙasa. Ita abin da ake yi kenan, kuɗin zahiri ne ake canzawa a nan wurin, irin kuɗin ƙasa da ƙasa. Kamar a ce kuɗin Najeriya da kuɗin America, kuɗin Canada da kuɗin Mexico, kuɗin Chinese da kuma kuɗin Japanese. Kun gane ai? Kamar yanzu nan haka ga kuɗin Canada, ga kuɗin Mexico, ga kuɗin US dollar, ga kuɗin Hong Kong, ga kuɗin Turkish, ga kuɗin Swiss. To kuɗin da ake canzawa kenan a kasuwancin da ake yi kenan a foreign exchange. Ita kawai kasuwan da ake yi kenan a foreign exchange, ba wani abu ba. Zan ɗauko kuɗin Najeriya in canza da kuɗin America. Zan ɗauka kuɗin America in shiga kasuwa da shi da cewa to kuɗin Najeriya za ta haura na America a lokacin zan shiga kasuwa. So za ku ga cewa ita foreign exchange ɗin ga mutane ne da dama ke sa hannu a ciki manya-manya, saboda yawancin 'yan siyasan mu da kuma bankuna da kuma kamfanonuwa sun fi aminta da forex ɗin ga, saboda su sun fi yin forex trading gaskiya. So za ku duba za ku gane cewa duk wasu bankuna yanzu kamar banki, kusan bankin da ke Najeriya gaba daya suna wannan kasuwan forex ɗin, suna wannan foreign exchange ɗin sosai. Saboda a burin su za su iya siyan kuɗi na Canada da niyyar zai tashi zuwa nan da kaɗan, nan da maybe lokaci kaɗan su ƙara saidawa. Kun gane ai? Za su iya cewa to maybe bari su siya kuɗin America, maybe za su siya kuɗin America da kuɗin Najeriya da cewa kuɗin America zai iya karyewa sai su siyar. So ita kasuwan da ake kawai a forex market kenan. Sai sa za ku ga cewa mutane da dama suna maganar forex. Ana maganar forex kuma ita forex ta ma fi yawan kasuwancin da ake a forex
akwai yiwuwar ta mafi na crypto don gaskiya ban riga na analysis na duba ba ko, amma a ƙa'ida yadda ake gaya muku kun ga nan wurin ana kasuwancin forex sama da mutane trillion, ana kasuwancin forex da kuɗi $7.5 trillion a rana ɗaya. Gashi nan kullum abin da ake trading da a forex yana ana mafi haka nan kawai sun dai approximating ne kawai, saboda me bankunan duniya ke sa hannu a ciki. CBN na America, na Canada, na Swiss, na Chinese, na Japanese, na Swedish duka haka suke yi, suna sa kuɗinsu kullum ana kasuwanci a cikin kasuwan forex nan. So ba ma bankuna kaɗai ba, akwai individuals da yawa da suke shiga kasuwa da yawa. Kun gani akwai individuals, akwai company, akwai su central bank, akwai institutional investors like irin kaman kamfanuwa dai haka, kaman kamfanuwa haka irin masu zaman kanta, ga su commercial banks, sai nan kuma ga su brokers irin inda zaka iya zuwa ka je ka shiga trading forex din. So duka su ne suke zuwa suke kasuwanci a cikin forex. So ita forex market a gurguje a guntun bayani za ku ji ana cewa wancan forex yake yi, kai kuma kana cin to ai duka trading ne. A financial marketing muna da kasuwanci kala-kala. A financial marketing akwai crypto trading, akwai forex trading, akwai stock market, akwai da yawa, akwai da su commodities da muke da su, amma wanda suka fi suna su ne crypto trading da kuma forex trading. Yasa na ce bari muku bayani akan me ake nufi da crypto trading, cryptocurrency da kuma forex trading. Su a takaice dan guntun bayani zan yi muku kenan akan forex. Na san cewa dole akwai masu tambaya. So ina na faɗa muku a financial marketing gaba ɗaya akwai me ake ce ma cryptocurrency trading, forex trading, su stock market, su S&P, su futures, commodities duka akwai su a financial marketing gaba ɗaya. Amma mene forex market da cryptocurrency trading su ne sun fi tasiri, sun fi yawa. Ita forex market kudin ƙasa da ƙasa ake canzawa, like kudin America da kudin Canada, maybe kudin Japanese da kudin Canada, ko a ce kudin Nigeria da kuma a ce kamar irin kudin Swiss. So abin da kawai ake a kasuwar forex kenan. Kuma kasuwar forex akwai manyan da suke sa hannu a cikin kasuwar forex, suna sa hannun jari a ciki kamar yadda na faɗa baya, bankuna da manyan kamfanonuwa. So guntun bayani kenan akan abin da zan gaya muku akan forex. So na san cewa akwai da yawan mutane da ba su fahimci, ba za su gama fahimta na ba. Na san in dai baka gama fahimta na akan wannan ba, za ka ƙara zuwa ka dinga ɗan make research abinka ka ƙara sanin me ake nufi da wannan abubuwan. Amma na dai muku bayani ne da yaren Hausa yadda za a yi ku fahimta me ake nufi da wannan abubuwan. Kada ya zamanto ka rikita da kanka akan baka san me bambancin abubuwan nan ma ba. Kafin ka fara samun ka ce za ka sa kuɗinka a cikin abubuwan nan, ka san bambancin su tukuna, ka san me ake nufi da wannan, me ake nufi da wannan. Kada kawai ka ce kai kana son ka fara crypto ko ka ce kana son ka fara trading. In ka ce za ka fara trading, me za ka yi trading? Forex ne ko crypto ko stock ko commodities. So sai sa na yi muku wannan tutorial din ku samu ku san bambancin me ake nufi da wannan abubuwan gaba ɗaya. Inda kuka san me ake nufi da wannan abubuwan gaba ɗaya, ka san bambancin su, sannan sai ka fara magana okay ta yaya zan fara, ina zan fara investing, ina zan fara fuskanta yanzu nan. So takamaiman bayani kenan akan forex trading insha Allah. Ina fatan ka natsu ka kalla bidiyon nan daga farko har ƙarshe, kuma na tabbata za ka fahimci me ake nufi da mining yanzu nan da abin da ake cewa cryptocurrency trading. Na san ba lallai bane kowa ya gama fahimta na, amma insha Allah duk wanda ke buƙatar wani bayani kuma da bai fahimta ba sai man dropping message a comment section. In Allah ya da kuma zan je in masa full bayani, either voice note ko kuma duk yanda za a yi ya fahimce me ake nufi da wannan abubuwan.